To fa, ƙasar Amurka ta sanya ƙafar wando ɗaya da Kwankwaso, sakamakon kai ƙarar Kwankwaso da wani ɗan majalisar dokokin ƙasar Amurka ya yi zauren majalisar dokokin Amurkan. To amma menene abin da Kwankwaso ya yi? Su dai 'yan majalisar dokokin Amurka sun bayyana cewar an kai ƙarar Kwankwaso zauren majalisar ne bisa zarginsa da take haƙƙin addini da kuma ba da gudunmawa wajen cin zarafin Kiristocin Najeriya. To amma menene Kwankwaso ya yi da har ya cancanci wannan al'amari? Yanzu dai ƙasar Amurka ta shirya wasu ɗaukan matakai masu tsauri akan Kwankwaso, ciki har da daƙile bizarsa ta zuwa Amurka da sauran matakai da dama. Kamar yadda kuka sani dai, Kwankwaso ya yi shahara wajen kare 'yancin 'yan Arewa da kuma faɗa akan ƙwatowa Arewa 'yancinta da kuma addinin Musulunci a Najeriya. A cikin bidiyon nan za mu sanya muku wani bidiyo wanda aka ɗauke shi a shekarar 2002, wanda ana tunanin ko wannan bidiyo kaɗai na Kwankwaso wanda ya faru a shekarar 2022 da kalaman da ya faɗa a cikin wannan bidiyo wanda aka naɗe su lokacin da ake ƙaddamar da shari'ar Musulunci a jihar Kano. Wannan bidiyo kaɗai ka iya sawa Amurka ta sanya ƙafar wando ɗaya da Kwankwaso. Ku dai kawai ku biyo mu domin jin abin da Kwankwaso ya yi da kuma matakin da Amurka ta ce za ta ɗauka a kansa. Kallo sha kallo. 'Yan majalisar wakilan Amurka sun gabatar da wani ƙuduri a zauren majalisar wanda ya ƙunshi rahoto akan kwamitin bincike game da zargin cin zarafin Kiristoci da musguna musu a Najeriya. Hakanan, rahoton ya bayar da shawarwari akan matakai da suka kamata Amurka ta ɗauka wajen magance matsalar. Wasu 'yan majalisar na jam'iyyar Republican ne suka gabatar da ƙudurin, wanda a ciki suka kira ga sakataren harkokin wajen Amurka, wato suka yi kira ga sakataren harkokin wajen Amurka kan ya ayyana wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda, sannan kuma ya sanya takunkumi kan wasu 'yan siyasar Najeriya. Sauran matakan da ƙudurin ke son ɗauka su ne hana waɗanda ake zargi da hannu a cin zarafin Kiristoci shiga ƙasar Amurka, wanda Kwankwaso yana cikin waɗannan mutane da suka faɗa. Cikin waɗanda sunansu ya fito ɓaro-ɓaro a ƙudurin akwai tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, sai kuma ƙungiyar Fulani ta Miyatti Allah Kautal Hore, da kuma Miyatti Allah Cattle Breeders Macban, da kuma abin da ƙudurin ya kira ga ƙungiyoyin Fulani masu ɗauke da makamai a Najeriya. Ƙudurin, wanda aka yi wa laƙabi da Nigerian Religious Freedom and Accountability Act of 2026, an gabatar da shi ne da nufin shawo kan zargin da tun farko Amurka ta yi na cewar ana kashe Kiristoci a Najeriya kawai saboda addininsu. Gwamnatin Najeriya dai ta sha musanta zargin musguna wa Kiristoci a ƙasar, inda ta ce rashin tsaro ya shafi al'umma a ƙasar ba tare da la'akari da bambancin addini ba. Tun dai shugaba Donald Trump na Amurka ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake da damuwa a kanta. Sai dai kuma Majalisar Dokokin Amurka ta bayyana cewa binciken da ta gudanar ya gano abubuwa da dama da aka yi wa Kiristoci a Najeriya. Ta ce an daɗe ana kashe Kiristoci a Najeriya, inda tun shekarar 2009 ake kashewa, garkuwa, fyaɗe da kuma tarwatsa ƙauyuka da Kiristoci ke zama. Har ila yau, binciken ya ce ƙungiyar Boko Haram da ISWAP sun tilasta wa Kiristoci da dama yin gudun hijira. Ƙudurin na Majalisar Dokokin Amurka ya kuma ƙiyasta cewar Kiristoci tsakanin 50,000 zuwa 225,000 ne aka kashe su saboda yin imani da addininsu daga shekarar 2009 zuwa shekarar 2025, tare da farwa majami'u kusan 19,000. Sai dai alƙaluma daga masu bincike da masana kan tsaro da dama sun sha bamban da irin wanda Amurkan ke fitarwa. Sauran abubuwan da majalisar ta ce ta gano sun haɗar da ƙungiyoyin 'yan bindiga sun kai hare-hare da dama kan al'ummomin Kirista, abin da ya janyo tarwatsa su daga matsugunansu. Sannan kuma tsakanin watan Mayun 2023 da Mayun 2025, ƙungiyoyin Fulani ɗauke da makamai sun kai munanan hare-hare a jihohin Benue da Plateau. Sannan kuma sun gano cewar garkuwa da malaman addinin Kirista ana yi waɗanda suke da'awar zaman lafiya. Kana sun gano cewar an kashe shugabannin addinin Kirista sama da 250 a shekaru 10 da suka wuce, ciki har da Rabaran Sylvester Okechukwu a shekarar 2025. Haka kuma
sun ce Najeriya na da kashi 72 na Kiristoci da aka kashe kan imani da addininsu a faɗin duniya. Sun ce an ɗaiɗaita Kiristocin Najeriya kusan miliyan 5, kana kuma sun ce kusan 343 ne ke gudun hijira a tafkin Chadi. Haka kuma sun ƙara da cewar wani ɓangare na ƙudurin na son a yi amfani da hanyoyin diflomasiyya da kuma na tsaro wajen matsa lamba ga gwamnatin Najeriya don kawo ƙarshen kisan Kiristoci a Najeriya da kuma kare al'ummomin Kirista fasto-fasto har da waɗanda ake farwa ga marasa galihu, da kuma tabbatar da cewar an kiyaye dokar 'yancin yin addini a kowane mataki na gwamnati. Kana soke dokokin da suke dokoki kan yin ɓatanci da ake da sakin fursunonin da aka tsare su kan addininsu, da kuma ƙudurin na son Amurka da Najeriya su haɗa kai don samar da jin ƙai ga jihohin yankin Middle Belt. Sannan kuma da ƙaƙaba takunkumi da suka haɗa da haramta ba da biza da ƙwace kadarorin wasu jami'an 'yan siyasar Najeriya waɗanda ke da hannu wajen kisan Kiristoci. Haka kuma Amurka ta haɗa kai da Najeriya wajen yaƙi da ayyukan masu haƙar ma'adanai daga ƙetare kamar China da kuma daƙile biyan kuɗi da suke yi wa 'yan bindiga don samun kariya. Ƙudurin na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ta sanar da tura dakaru kusan 200 zuwa Najeriya domin horar da sojojin ƙasar yaƙi da masu ikirarin jihadi. Kamar yadda jami'ai suka bayyana, ana sa ran za su iso Najeriya ne a cikin makonni masu zuwa, kuma za su yi aiki tare da wata ƙaramar runduna wadda tuni ta isa ƙasar. Kakakin sojin Najeriya Janar Samaila Buba ya tabbatar da hakan ga BBC, inda ya ce za su zo ne bayan buƙatar da Najeriya ta yi don ganin an yaƙi 'yan ta'adda a ƙasar. Ya ce tuni Amurka ta aika wasu jami'ai na musamman domin ba da shawarwari a faɗin yankuna da dama a Najeriya. Ya ce har yanzu sojojin Najeriya na da iko kan abubuwa, su ke ɗaukar matakai kuma su za su jagoranci dukkan wasu tsare-tsare na yaƙi da za a yi su tare da sojojin na Amurka. Wannan bidiyo dai da za mu sanya ana ganin shine bidiyon da ya janyo wa Kwankwaso wannan al'amari, domin dai Kwankwaso shine nan ya jagoranci kafa dokar addinin Musulunci a jihar Kano. Ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya shirya da mu da yin aiki da shari'a. Ina da amincin Allah ya tabbata da shugaban Annabi Muhammadu. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta takuta, wato ranar sunan haihuwar Annabi Muhammadu, bila da amincin Allah ƙara tabbata a gare shi. Haka kuma wannan rana ce mai ɗimbin tarihi ga al'ummar musulmin wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya, domin a yau ne muka ƙaddamar da aiki da shari'ar musulunci a duk faɗin jihar Kano. Ina taya jama'ar jihar Kano gaba ɗaya murnar wannan rana mai tarin albarka, kuma ina mai addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu samu albarkar wannan rana, kuma ya ba mu damar aiwatar da umarni da saƙon da Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah ƙara tabbata a gare shi ya kawo mana, wanda shi ne tafarkin gaskiya a nan duniya da lahira. Yayan wani al'ummar jihar Kano, suna kira a gare ku da mu koyi da halayen shugabanmu Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, waɗanda suka haɗa da haƙuri, gaskiya da riƙon amana, tsoron Allah, son yan uwa, kula da haƙƙin mata da yara da maƙwabta, kare mutunci da dukiyar al'umma da taimakon masu rauni. Saboda haka ina ƙara kira da babban murya
da mu tashi tsaye wajen neman ilimin addini ta hanyar karatu da kuma saurare da tambayar malamai, domin shi ne ƙashin bayan shari'a. A tuna da cewa bai halatta musulmi ya aikata abin da bai san hukuncinsa ba. Haka kuma ina kira ga malamai da su ilmantar da al'umma akan ƙa'idojin shari'a don kada su rinka gudanar da rayuwarsu bisa jahilci. Ina sanar da jama'ar jihar Kano daga yau dukkan gidajen giya da caca da sauran guraren fasadi da su fara shirya rufe guraren kafin ranar zartar da hukunci. 'Yan kasuwa a ɓangaren su shirya komawa tsarin kasuwanci kamar yadda shari'ar musulunci ta ajiye na cika ma'auni da sikeli da nisantar algus. Ma'aikatan gwamnati kuwa suna ba da umarni da su kiyaye tsaye da sallah a kan lokaci da riƙon amana. Masana'antu da kamfanoni masu zaman kansu su kiyaye da ba wa ma'aikatansu musulmi hakki na tsaye da sallah a kan lokaci. A ci gaba da shirye-shiryen tabbatar da aiki da shari'a a wannan jiha. Nan ba da daɗewa ba gwamnati za ta ƙaddamar da kwamitin shura wanda zai ƙunshi ƙwararrun malamai akan ilimin shari'a da fannonin rayuwa daban-daban akan tsarin musulunci. Wannan kwamiti shi ne zai rika ba da shawarwari akan yadda za mu tafi da rayuwa bisa tafarkin shari'a. Ina so na yi amfani da wannan dama da sake kira ga ɗaukacin musulmin wannan jiha da cewa lokaci ya yi da ya kamata mu daidaita halayenmu da ɗabi'unmu yadda za su daidai da bukatun addinin musulunci. Haka kuma ina so na jawo hankulanmu da mu yi hattara wajen nuna halaye nagari game da dangantakarmu da 'yan uwanmu musulmi da kuma abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba. A nan gwamnati tana gargaɗi da babban murya cewa hukuma ce kawai take da nauyin hukunta masu laifi a shari'ar musulunci. Don haka mu guji ɗaukar doka a hannunmu, mu kuma kiyaye cin zarafi da ke ta haddi. Duk da haka wajibi ne akan kowane musulmi ya sanar da hukuma irin wuraren da ake aikata al'amuran da suka faɓawa shari'ar musulunci. Yayan wana jama'ar jihar Kano, shirye-shirye sun yi nisa akan abubuwan da suka wajaba don tabbatar da shari'ar musulunci a wannan jiha. Kar mu manta da cewa akwai kwamitin ba da shawara akan aiwatar da shari'ar musulunci wanda ya daɗe yana duba hanyoyi da za a bi wajen ƙaddamar da kuma tabbatar da ci gaban shari'ar musulunci. A cikin ayyukan da suke yi akwai shirya rubutattun dokoki da sharuɗan musulunci, gyare-gyaren da za a yi wa kotunan shari'a da kuma ma'aikatan da abin ya shafa, kakkafa hukumomin da suka dace don cimma manufar da aka sa a gaba.